Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan duman kada kenan ko kuma ka ce duman rafi. Duk da cewa na yi bayanin yadda ake amfani da shi ta ɓangaren maganin sanyi, maganin kumburin maraina da makamantan haka. Amma yau bayanin da zan yi da shi daban ne, ba irin wancan ne na baya ba. Ana amfani da wannan duman rafi wajen magance ciwon kai. Wanda ke fama da ciwon kai, musamman ciwon kan da sanyi ya haddasa wa mutum, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ba shan maganin ake ba. Kawai in aka ɗebo shi, in ɗanye ne a kirɓa shi, a sa garin jar kanwa a cakuɗa, sannan a riƙa shafawa a gefe da gefe na kai. Ma'ana tun daga goshi har izuwa ɓangarori hagu da dama na kan mutum. Insha Allah ko da ciwon kan irin ciwon ɓari ɗaya ɗin nan ne, za a samu sauƙi da yardar Allah. Kuma ko da ciwon kan na gaba ɗaya ne, za a samu sauƙi. Assalamu alaikum.